Allah Ahmad, barka da zuwa. Yawa barka dai. Da Allah in ba za ka damu ba. Akwai wasu 'yan tambayoyi da nake kunsa da su. Kuma nake son zan yi maka. Wai dan Allah ka san duk inda mace tewa namiji tsiwa baya jin daɗi. To kuma sai na ga a cikin fim ɗin mujadala Fati da Abida sun sa ka a gaba suna ta tsatsage ka a cikin wannan waƙar. Ya ka ji a ranka? Wato barin ta mantawa ba lokacin da aka fara buga waƙar mujadala ni kaina ban so ta ba. Na gaya ma kawuna nake ce mishi ni ba na son wannan waƙar. To ba ta taɓa min ciwo a cikin zuciyata ba sai lokacin da matan nan suka fara min waƙar nan. Don su a wannan lokacin ma suka hadace waƙar. Ni kuma na kasa hadacewa saboda baƙin cikin waƙar. Kasa bacci ma na yi lokacin da ban gama waƙar. Saboda wannan waƙar. Saboda baƙin ciki. To kana ganin kamar sun ci ma mutunci ne shi yasa ka kasa yin bacci ko ku a'a me ya hana ka yin bacci? Wato idan kika lura a cikin fim ɗin kanshi na wulakanta su. To ni kuma na ce kar a same su su ma su rama a wato banzami dai ba ya son jarfa. Sai wata kuma tambaya a cikin fim ɗin huzi sai na ga irin ka fito kana ina kuma ga ka fito da taɓin hankali kuma amma ni Ahmad ɗin da na sani baya da ina harshensa a sake yake kuma baka da taɓin hankali to waya abin yake ne shi ma. Lokacin da aka fara huzumi ni kaina mamaki nake yadda nake ne cikin rol din nan as mahaukaci. Ni ban taɓa zuwa gidan mahaukata ba. Na ga yadda mahaukata suke. Sai bacin fim din ya fito at least mutane a ce za su zage ni sai kuma aka dinga yabana a cikin wannan fim din. Ni ma kuma sai na zauna nake mamakin ina aka sake cewa in sake wannan abu ba zan ja ba. Yanzu misali in na dan buƙaci ka dan taba mana haukan ko yaya ba za ka iya rike ba. Ai ba zan ja ba sai dai ce a kwatanta min. Wato sai dai in dai darakta ne dai saka ta ce. Wai ya diki lalata mu wannan abubuwan nawa. To mun gode. Kuma da Allah dai ka a gaji da ni. To. Akwai wata magana idan tana tasowa. Okay. Wai za ka aure Maryam Aliyu wannan sabuwar 'yan wasan. Wato kin san shi auren dukkan ubangiji ne. In ji mayaudara. Amma ina kin san komai ubangiji ne yake ba mu ikon yin. Tabbas amma Allah ma yana amfani da abin da yake cikin zuciyarka. Zahiri. Amma kuma shi yake ba mu ikon yin abin da muke yi. Amma shi ma Allah yana abin da yake cikin zuciyarka yake amfani da shi sai ya biye maka akai ya cimma burin. To Allah ya biye mu abin da muke nema a cikin zuciyata. To ne. Amma abin sirri ne. Ka gane maza tsaya ka ci maza mayaudara su aka sani da idan aka shigo musu zancen mace suke gwaggocewa amma idan kana da gaskiya duk a inda maganar gaskiya ta fito ya kamata ɗa namiji fito da musamman ma harka aure. Wato ba ki sani ba kin san mu a cikin mutum ya riga ya zama star kamar kawuna a nuhu shi ma har yanzu ya ki faɗan mata da zai aure. Ali ya faɗa saboda har a mujalla mun ganta. Ya ki faɗanta idan kika karbi duk fim magazin suke fitowa sai dai ice ga mata ya ki an yi a gaya mishi har watan da suka so su buga waccan daban saboda waccan a out of industry wannan kuwa a cikin mu take shi yasa ne maka wannan tambayar da Allah ka daure kada ka shiga sahun jerin maza mai yaudara mu da mata kullum muke kuka da su. Wato kina ji ko yadda na gaya miki abin sirri ne dai a wannan abin sirri ne a baku a mayaudara kenan na yi duk abin da aka ce ne wata rana za a sani. To Allah ya sa mu ji alheri madalla mun gode. Thank you very much.